abincinsa, yana barin abin shansa, yana barin sha'awarsa wuni guda, wata ɗaya yana yi saboda Allah. Wanda ya yi wannan ya bar abin da Allah ya halatta masa saboda tsoron Allah, to ya kamata bayan azumi ya dole ya bar abin da Allah ya haramta masa zuwa ƙarshen rayuwarsa. Idan har za ka bar abin da Allah ya ce halal ne saboda Allah ya ce ka bar shi, to ina da abin da Allah ya ce maka haramun ne. Wannan tarbiyya ce Allah ya ke mana cewa mun bar abin da ya halatta ma balle abin da ya haramta. Haka a cikin azumi mutum ya kiyaye harshensa, maganganun marasa daɗi, caca baki, da basa, maganganun da bai kamata a yi ba, mutum ya kiyaye su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wanda bai bar maganganun marasa amfani ba ya aiki da su, ya ce Allah ba shi da bukata a kan barin abincinsa da abincinsa. Allah ba ya bukatar yunwanka, Allah ya bukatar shugabanka. In ka yi yunwa ba ka ƙara wa ɗansa komai ba, in ka yi kushuwa ba abin da ka ƙara masa, ba abin da za ka rike masa. Abin da yake zuwa wajen ka ƙara jin tsoronsa, ka ƙara musancensa. Magana ta biyar, muna cikin wani lokaci a cikin ƙasar da talauci ya yawa, mutane na cikin wahala. Wannan watan wanda Allah ya ba ha zai da sai a ciyar da bukata, a nemi ɗan uwa, a nemi makwabta, a nemi marayu, a nemi zawarawa, a ba su abincin da za su ci, kuma mu dinga tunawa mu da Allah ya ba wa abin da za mu ci. Mutumin cewa akwai mutane wanda ba a watan Ramadana ba shekara guda ba su da abincin da za su ci. Yana cikin hikimar Allah. In ka ji yunwa, da ke cewa goma ta wuya, in ka ji yunwa, ka tuna akwai mutumin da rayuwarsa gaba ɗaya a cikin yunwa yake. Kai da Allah ya baka bai kai masa, don saboda ya samu abin da ci. Yana cikin hikimar azumi a kyautata musu, a neme su ya ce wani albirwa takwa, yana sa zumunci, kuma yana ninninka lada da alkhairi da ya cikin wannan masa. Haka ba su abinci da za su yi buɗe baki. Wannan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ba wa musulmi abin da zai buɗe baki yana da lada kamar ladan wanda ya azumi. Sai dai shi wanda ya azumi ba za a rage masa komai a cikin ladarsa. Saboda idan mutum ya azumi ka ba shi abin da buɗe baki, ka samu ladan ka na azumi, shi ma ka samu ladansa na azumi, kuma shi yana da ladansa ba a rage masa komai ba. Wannan ta takaice ita ce wannan khutba muna godewa cikin wani masallaci sai na kuma bin amfani na fada cikin hadisi bambana da zai masjidan yake da wajen da ya kwashmata kan fara ba su da ya biya wanda ya gina waɗanda masallaci ba wani da bukata sai yadda Allah zai gina masa ya cikin aljanna. Da muka shigo muke ana wa'azi ana magana sau da kuma da su can malam ya yi magana a kan fadar masallaci da muhimmancinsa da raya shi da tsaftace shi. Wannan yana cikin muhimmanci ba gina masallacin kaɗai ba. Masallaci a gina shi don a zo a yi sallah, a zo a yi zikiri. Ya zama wajen ilmantarwa shi ne wajen shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake Madina abin da ya fara yi shi ne gina masallaci. Kuma da aka gina masallacin ba cewa ya samu kuɗi gina ba. Da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da hannayensa masu albarka yake kuka tubali da ƙasa da shi aka gina wannan masallaci. Saboda muhimmancin masallaci wanda dukkanin alkhairan musulmi da duniya da lahira ya tattara a wannan wuri. Sarkake masallaci da kula da shi, kiyaye shi daga dauda da wani abin da yake kai wajibi. Wanda ya zo masallaci makwabtarsa mala'iku ne. Idan ya zo bakinsa da warin albasa ko tafarnuwa abin da mutane ba sa so, mala'iku ma ba sa so. Mutum ya zo cikin tsafta, ya zo cikin tunaninsa, wanda ba zai gina masallaci ba ya share. Akwai matar da ke share masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a wannan hadisin na ƙarshe. Mace tana tsarkake masallaci tana share shi ta tare shi sai ta mutu rannan da daddare
sai aka ce masa ai matan nan mai sharar masallaci ta mutu. Ya ce mai yasa ku gaya mun ba? Suka ce ya rasu da zafi su ku dame ka kana bacci ba. Ina kuka binne ta ga ce ku je kabarin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kabarin ta. Ya tsaya yi mata sallah a kabarin ta bayan an binne ta. Sannan ya ce inna hadhihi al-qubur mawdu'atun dhulm fa arada Allah an yudabbiruha bi salatiha. Duk kaburburan nan da cikin suke da Allah ne ya nufi ya haskaka su da sallar su albarkacin wannan matar da ta kawo manzon Allah ya sallar kawai albarkacin ta wannan kaburin suka samu haske. Ba abin da take ban shi masallaci. Sarrafa kula da masallaci da zafi ya da gurbaci. To dai mun kare mun kada kutubar guda biyu. An yi asali an yi abu da masallaci. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رضي الله عن الخلفاء الراشدين أئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعن أصحابه وعن أزواج النبي أمهات المؤمنين وعنا معهم بمن إكرام وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم انصر المسلمين على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان اللهم يا جبار السماوات والأرض من أراد المسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نهره اللهم آمنا في أوطاننا واصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم أصلح لنا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي الجليل يذكركم واشكروه على نعمه ظاهرة وباطنة يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى صلاتكم.